Kafin mu fara karanta littafin ƙaddarar rayuwarmu na yau sai na janyo hankalin masu sauraron littafin akan cewa an tsara littafin ƙaddarar rayuwarmu ne akan adult story 18+ only, wato bai cancanta yara ƙasa da shekara 18 su ji ba. Sannan kuma littafin ƙaddarar rayuwarmu ba an rubuta shi ba ne domin a yi koyi da abubuwan da suke cikinsa, sai don a ɗauki darussan da suke cikin labarin wanda suke tamkar kukan kurciya mai hankali kaɗai ke iya ganewa. Littafin ƙaddarar rayuwarmu haɗi da ɗan uwansa littafin ƙaddararmu da kuma mahaifinsa littafin sirrin ruhi zango na farko da kuma littafin sirrin ruhi zango na biyu, rubutu tsarawa mallaka ne na Ismail Modibo a tashar Dausayin Littattafan Hausa da kuma Hausa Novels TV da ke Facebook. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shiga cikin littafin ƙaddarar rayuwarmu kashi na 6 na yau May 4, 2022 wanda ya daidai da ƙarshen zango na farko gaba ɗaya. Wato a nan ne za mu dakata ma littafin ƙaddarar rayuwarmu har sai Allah ya kai mu Nuwamba, a inda za mu ci gaba a cikin littafin ƙaddarar rayuwarmu season 2 shi da littafin ƙaddararmu shi ma ɗin season 2. Domin samun ingantattun littattafan Hausa ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa na tashar Dausayin Littattafan Hausa domin samun sababbin littattafan da zarar an ɗora muku. Za ku iya samun littafin ƙaddarar rayuwarmu a tashar Dausayin Littattafan Hausa da ke YouTube da kuma shafin Hausa Novels TV da ke Facebook. Ni Ismail Modibo nake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shigowa cikin littafin ƙaddarar rayuwarmu episode 6 wanda ya daidai da May 4, 2022. Da fatan an yi sallah lafiya. Lokacin da su Malik suka dawo Abuja da ƙudurin neman mahaifiyarsu da Anty Halima, sai suka iske duk sun tashi kuma babu information na ina suka koma ko kuma contact nasa. Hakan ne ya daɗa sanya su cikin damuwa, don haka Malik ya shawarci su koma Kaduna kawai don ci gaba da rayuwa har ya zuwa yanda Allah ya yi da su. Haka lamarin ya kasance musu, suka koma Kaduna a cikin Malali, inda suka ci gaba da rayuwa. A nan ma wani lamari ya faru wanda masu saurare ya kamata su ji. Al'amarin kuwa da ya faru a Malali garin Kaduna shine mutuwar Bilal, wanda ya sanya Malik ƙaramar hauka. Malik ya dawo Zaria inda ya so ya lalata rayuwarsa na yi ma 'yan mata fyaɗe, wato fornication da sauran criminal activities. Sai Allah ya haɗa shi da Mahmud, wanda ya zama haske a rayuwarsa. Wannan shine takaitaccen rayuwar Malik kafin haɗuwarsa da Mahmud. Mu tafi ga izuwa cikin asalin labari na littafin ƙaddarar rayuwarmu kashi na 6. Lokacin da Malik ya fito daga ɗakin Mahmud sai ya ci karo da Aisha. Kallon kallo ne ya soma shiga tsakaninsu wanda ya ɗauki tsawon minti 5. Dukkaninsu suna jin wani yanayi a cikin zuciyarsu wanda ya gagari faɗa da baki. Kafin Malik ya yi gyaran murya wanda ya sa ita ma ɗin ta dawo cikin hayyacinta. Congratulations on your wedding, ya ce cikin rashin kuzari. Da ƙyar ta iya cewa, thank you.
Lokaci ɗaya suka sa kai za su wuce sai kuma suka daɗa tsayawa. Abin da ya janyo hakan gefen rigar Aisha da ya ɗan makale a jikin agogon Malik. Aisha ta ce a ranta, wannan yanayin da nake ji idan ina ganin ka ya sa ba na ko son ka dawo Malik, na kuma rasa wani filin ne wannan. Malik ya ce a ransa, na kasance da mata da yawa Aisha, amma kasancewa da ke yana sanya na shiga wani yanayi da bakina yana kasa bayyanawa. Aisha, wace ce ke a gare ni? Malik ya sa hannu ya sakar mata rigarta. Suka wuce a lokaci ɗaya kowannensu cikin raunin zuciya. Washe gari wato jajibirin biki, gidan ya kasance cike da hada-hada a sanda amarya ke zaune ana zuba mata lalle. Leƙe take ta yi saboda tun da gari ya waye bata ga Malik ba. Ya suna angon naki ne? Mai lallen ta faɗa a sanda ta niyyaci rubuta sunan mijin da za ta aura a kan tafin hannunta. Daidai lokacin Aisha ta hango Malik, cikin murmushi ta ce, Malik, ba tare da ta niyyaci ce ma mai lallen ai Malik take nufin ta sa mata a tafin hannu ba. Mai lallen ta rubuta Malik a sanda ita Aisha ba ta san me ake ciki ba. Ƙwara ma juna ido suka yi ita da Malik na tsawon lokaci kafin Hussaini ya zo ya ce, Bai, Mahmud ba yana kiranka. Maganar ta sani ta dawo da shi cikin hankalinsa ya wuce. Ya aka yi na ga sunan Malik maimakon Mahmud? Hassana ta ce da mamaki cikin razana. Aisha ta kalli hannayenta. Da sauri ta kama gogewa tana ce ma mai lalla, wai ya baki damar rubuta Malik? Mai lalle ta ce, ke fa na tambaya kika gaya mini da bakinki, yanzu kuwa ya riga ya bushe kuma babu yanda zaki, domin kuwa ke kanki kin san chemical ɗin da nake amfani da shi. Wata mata da ke gefensu ta ce, oh my God, this is considered a bad omen. Aisha, faɗa mana gaskiya, Mahmud kike so ko Malik? Saboda wannan kuskure da kika tafka yana bayanin abubuwa da yawa fa. Babu wani abu da yake bayani. Mahmud ya faɗa yana mai tahowa gare su, ya durƙusa gaban Aisha yana murmushi. Babu ɗan adam da baya kuskure kuma ni ban yarda da wannan shamfin ba. Rubuta sunan Malik a hannunta ba shi zai canza ƙaddarar rayuwarmu ba ko Shatu? Murmushin dole ta masa. Kawai don faranta ransa, yayin da a zuciyarta ta ce, ta yaya zan iya fahimtar da kai Mahmud cewa Malik wani abu ne a gare ni wanda har gobe na kasa fahimta. Ina ma na samu wani ya mini wannan bayanin. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin kashi na 6 na cikin littafin ƙaddarar rayuwarmu. Komai na biki akan kama a sanda kowa ya watse, jiran ake kawai Allah shi kai mu gobe a sha biki. Basu ya ƙaurace mu idanunta. Ta tashi daga gadon ta zo bakin windo ta tsaya, tana kallon farin wata. A karo na farko ina kallon farin wata da idanuna, amma babu farin ciki a tare da ni ba sai damuwa. Menene ya sa ki damuwa hakanan Aisha? Ruhinta ya soma tambayarta. Amsar tambayar ki shine kin kamu da son Malik ba tare da kin fahimci hakan ba. Aisha ta ce, to amma ban yi zamani da Malik da yawa ba da zai sanya na shaƙo da shi har na kamu da son sa. Kuma in fact, ba haka ma soyayya take ba. Ta yaya ma zan iya kamuwa da son Malik ba Mahmud ba? Wannan daidai yake da cin amana fa. Ruhinta ya ce, wa ya gaya miki hakan ba soyayya ba ne Aisha? Wannan siga ne daga cikin sigogin soyayya. Wannan filin da kika ji kika kasa fahimta bai kasance ba face so. Batu na cin amana kuwa ya rage gare ki da sauran mutane ku ɗauki wannan a cin amana ko kuma saɓanin hakan. Aisha, shi so ba ruwansa da hakan. Baki taɓa son wani ba a baya, hakan yasa baki fahimta ba aikin kamu da son Malik ne. Ya rage na ki amshi wannan ƙaddarar ko kuma ki watsar da ita. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. A san ɓangaren Malik kuwa, halin da Aisha take sake haka shi ma yake sake, kuma amsa ɗaya ruhinsa ya gaya masa tamkar da na Aisha. Malik ya rintse idonsa cikin takaici ya ce, in dai haka ne ina son Aisha, to wannan so ba shi da amfani a gare ni. Zuba shi ya kamata na yi a kwandon shara na zubar. Ba zan taɓa cin amanar Mahmud Bai ba da ya haskaka mini rayuwa. Wai gaya ma za ka iya watsar da soyayya ta gaskiya kamar haka Malik? Ina, ba shi yiwuwa. Shi so sama ma kansa wuri yake, kuma da zarar so ya afku babu abin da ya isa ya dakatar da shi. Ya kamata kuwa ka fi kowa fahimtar hakan duba da abin da ya faru
a family naku shekaru 5 baya, ya rage gare ka Malik a halin yanzu, ka karɓi ƙaddararka ko kuma ka ci gaba da yaudarar kanka. Ya labarin zai ci gaba da kasancewa a cikin zango na 2 tare da ni Ismail Modibo a tashar Dausar Littafin Hausa da kuma Hausa Novels TV nake cewa mu tafi zuwa ga Nuwamba domin saurari littafin ƙaddarar rayuwarmu a cikin season 2. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci kamar yadda kuka sani nan bana shine 091 34 29 53 71. Zan maimaita 091 34 29 53 71. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littattafan tashar Dausar Littafin Hausa.